Yeah, Beehive wani nigga sora listening. My name is a nigga Mr. Artboy. Daga garin bauchi nake garin bauchin Yakubu garin dake da rijiya da dutse tara tara nigga hype. If you think I joke baba jika tambi tarihi. Beehive I'm a chance baba karka I'm batata. Nigga karmu fara beep bang.